Ni kuwa zai rubuta wasiƙar wannan ba ni ba. Wallahi alkasa na ji kunya. Yanzu na manta ma ashe. Wasiƙan nan da na rubuta ashe ban sa sunana ba. Kai, bara na koma na karɓi wasiƙan nan na gaya masa gaskiya wanda na sa suna fi sauƙi. Gaskiya haka ɗin kawai zai. Kike kina mun ga kike da kike. To sai an ji. Amana komai nisan jefa kasa za ya dawo in mun ci amana kan mu za ta dawo. Abin da matattu suke nadama akan shi a yanzu masarai suke faɗa akan shi. Al'amarin rayuwa ya gurɓace, al'amarin soyayya ma ya gurɓace. Cin amana, cin amana, cin amana. Saurayi budurwa. Assalamu alaikum. Ya gani? Alhamdulillah. Ka gani na dawo ko? Lahiya. Wallahi na yi mantuwa ne a wasiƙar da na bayar ban rubuta ba sunana a ciki. Ni ko wallahi na riga na ba. To, har ka bayar? To yanzu ya ake ciki ne ke faruwa kenan? Gaskiya abokina akwai mummunan labari. Oh, mummuna? Ai na ba ta wasiƙar ta ce ba kamata ba. Ban yi ba? Kai, Sai hakuri abokina. to ba damuwa abokina. Ka koma? An koma kawai. Yawa, bara na kira wannan abokin na Isa na faɗa mishi na tura wannan kuɗi ya je mu amfani da shi. Saurayi budurwa mu daina cin amana komai nisan jefa kasa za ya dawo in mun ci amana kan mu za ta dawo. Alo, salamu alaikum. Aminu alaikum assalam. Abinda matattu suke nadama Ya, an tashi layo. a yanzu masarai suke faɗa A lafiya la wallahi. al'amarin rayuwa Ya gari? gurɓace. Gari gashi muna ciki. Soyayya ma ya gurɓace. Ya harkoki kuma? Bai ba Alhamdulillah lafiya la wallahi. sai ka ga Ya jin daɗi? Ai jin daɗi yana gare ku. Mana. Ka ce ko?
Yawwa ina so mu yi wani magana ne da kai. Magana kuma? Na yi ambuwar kuɗi ne a Nita, ka gane? Na tura dimil. Ka je ka amsa ka siya ma wannan yarinyar Farida. Ka siya mata waya, sauran kuɗin sai ka bata sai ta silayi. Idan ta silayi kuma ta sa a wayar, idan sai ka turo min lambar. To ba matsala. Kar ka damu abokina. Kamar an yi an gama, kar ka samu damuwa. To na gode sosai abokina. Godiya ne. To shikenan ba matsala. Sai na ji ka kenan ko. Salamu alaikum. Ayi oga. Ya aiki. Amfani. Sanki ne a zuciya na ya zamo abun gudana a jini da jijiya na da ce kawai na barki gwadon ma kawai akini lahira kawai a kai ni ya fi sauki gare ni da ke kadai na saba araba mu kwai azaba a cikin dubu na duba tamkar ki ban gani ba dole ma na baki maki wallahi ba na kinki wani hali za na soki nisan ki ba na dainawa kuma kaunar ki ba na dainawa ambatan ki ba na dainawa so nake a ce da ke tawa aure aje a daurawa hankali na sai ya kwankwanta ke kadai ce maradina baby sanki ne a zuciya na Zainab ina ne zaki? Mama apel ni zan daga. Ko moki da samu aiki na. Haba mumi please dan Allah. Ki Allah shirye ki. Nisan ki ba na dainawa kuma kaunar ki ba na dainawa ambatan ki ba na dainawa so nake a ce da ke tawa aure aje a daurawa hankali na sai ya kwankwanta ke kadai ce maradina. Yanzu wannan yaron tun da sahe da ka huta baka dawo ba sai yanzu zaka dawo min gida. Ƙarshen ta ma yunwa ce ta maido ka gida. Yunwa ce ta maido ka ruwa ma ya gagara ɗaukowa sai babanka ya tafi ya kawo ruwa. Ke ma yanzu momi ni zan zo in ka ɗauka ruwa kullum ke ma momi. Ke ma ni kawai. Allah shirye ni. Assalamu alaikum. Hello. Hello, assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ya an wani lafiya. Alhamdulillah wallahi aiki na tafiya daidai. Allah tun da zuma nake ta son da kiran amma na ji shiru ni kuma na kasa jure shi yasa ni ce ni bara in tafi.
Ni ma ko yanzu nan nake ta tunanin ku. Ko dai ke ma kina jin abin da nake ji a cikin raina. Wallahi ba zan ɓoye miki ba. Tun lokacin da na fara jin muryar na ji na kama da sani. Ni ma ko da mutum da na ji ka ci da wani. Wow, gaskiya na ji daɗi sosai. Yanzu dai da za ka samu damar karfinta. Ina son ganin ka. Buri na an ganka da ni. To shi kuke so in kai? Yau ne ke kaji. Sai dai ban san gidan nawa. Kan dai in ta fi da kankare. Ok, to shi kenan. Ba matsala. Ka zo ka. Yanzu kuwa. Assalamu alaikum jama'a cikin garin murya da kewayo. Da ma magaran da ma Nijar da ma duniya baki daya. Ina muku gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku. Kakanninmu da iyayenmu maza da mata da ƙanninmu da yayinmu baki daya na cikin garin murya. Muna tallata muku manhajar mu kamar haka kuna gani. Wannan katabaran shago yana nan cikin garin murya. Dabda Nijelak ta cikin garin murya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa da amannan arziki. Ina yi muku barka da wannan rana, wato ranar Ladi. Da fatan duk kuna cikin ƙoshin lafiya. Haka kuna ganin kayan zamani na kyalkyalin amare na duniya baki daya. A wannan shago ne za ku iya samun mai kaman haka, mai da tsohuwa yarinya, mai da amaryar ƙauye birni. Sai ka gane maka ga sunan kala-kala riguna, wanduna na maza da kuma na mata. Sai kun gani, kar ku saki a baku labari, kar ku bari a baku labari, kar ki bari a baki labari, kar ka bari a baka labari. Muna yi wa kowa da kowa maraba. Idan kuna neman wannan shago za ku iya samun sa a nan bakin kofan 'yan kaji na da, kofa karama ta kasuwa mai shiga gurin mahauta. A nan za ku samu wannan shago, kofan 'yan kaji na da, kofa karama ta kasuwa mai shiga gurin mahauta. A nan za ku samu wannan shago. Za ku iya tuntuɓar mu kamar wannan lambobi na wannan shago kamar haka. Assalamu alaikum jama'an cikin murya da kewan murya gabaki daya. Muna ku fatan alkhairi. Za mu kawo muku sauki na rayuwa saboda mu matso muku nesa kusa ba tare da kai kun sha wahala ba. Ba sai kun bata manku ba a motar ku, ba sai kun bata ba uzurinku bisa hawa wani mota. Duka mun kawo muku sauki a garin murya daga Mustapha da ake yi mishi inkira ƙaura. To an kuna buƙatar wani kaya, muna da su ga sanar dogoyen riguna ne, muna da kayan maza, muna da turaruka da muka muku bayani ga da kuna gani. Muna da farashi mai sauki da mai sayan sari ga mai sayan kwara-kwara, duka dai muna da sauki, muna rangwame, muna muku marhaba da isowarku da zawarku. Lambar mu kamar haka ita ce ana ce mata airtel. Muna da 99 38 32 40 80 daidai 38 32 40 daidai. Man 94 38 32 40 daidai. Mama, da Allah ina so za ku ma abu magana akan karatuna, saboda gaskiya duk abokananmu da muka yi makaranta da su gaba ɗaya duk a kasashen waje suke karatu. Gaskiya kuma abu magana akan karatuna ina so a kasashen waje. To al'adu, yanzu ai kun san tar halin baban naku. In magana da ka zo mishi da ita, yanzu ba lalle bane ya gane baban naku. To, yanzu zan gwada mai zancen idan ya shigo ko da shi yanda zai ce game da karatun naku. Yawwa Umma, dan Allah kuma ya zancen na musu da in ji in yi karatun nan, saboda gaskiya duk abokananmu da muke tare da su wallahi mama duk a can suke karatu gaskiya. Mama idan kuka mai zancen gaskiya ya ke yanzu kullum ba kya tashi tafiya makaranta sai kin yi retar ba ki so ki kama mutane ne daga ba kina ɗaga wa mutane hankali. Wallahi mama ɗiyan nan ki dinga mata faɗa. Wallahi al'ani ina mata kullum faɗa kaina da ƙafata, kawai sai dai komai da Allah shirya ɗiyan yanzu. Gaskiya ɗiyan nan ba dama wallahi abinda take kwata-kwata kawai ba ta burgewa. Duk in zo ki ga ya ta shirya in nitsi ta yi makaranta ba ta yi. Wallahi gaskiya mama harkar duka hadda ku duk kun ɗarme mata gindi.
za ku bar iya mama tana kwana lokacin makaranta yayi ba ku tashe ta je makaranta ba kuma sai in ta yi ta dinga wuga ta daga ma mutane hankali. Da kyawu, yar mama da kawo, shi da ta mai kyawu, da tara mai kyawu, ɗan dangi ne ta ko ina mu muke yin mulki gaba ɗaya. To, salaman abba. Sannu. Barka da dawowa. Malaya. Sannu lafiya. Ya gida sannu. Ɗan gatan mamma ko? Ina mamma ta ka ta yi kwa? Kuma tana cikin daki. Tana cikin daki? Yawwa. To, masha Allah. San da zuwa gida. To, baraka kira na shi. Masha Allah. Masha Allah. Wani kai na kawai na ka zo kake ta waƙe-waƙe a tsakar gida. Wannan abba abu na da a waje umma na ganin gidan ba kowa sai ita kadai kal in ɗebe mata cewa ke sa ina zama muna tare sai ta shiga cikin. Na gode dan gatan mamma. Yaran nan ai kana ɓaci a gurin uwarka. Haka kake burge ni ka tsaye. Haka yake burge ni tsaya a gindin kira an taimaka miki aiki. Na dan su ake nema ko da abubuwan da muke mu muku biyayya ne muke so kan mu da kawalin mu. Yanzu ito na yan baran ta tafi lakul ai da tana nan kai da heka huta kuma ko? Ba komai da. Yawa yanzu yanda za a yi ka gane tashi za ka yi kaji sai ka tahi can gidan wajen kakannin naka ka gane sai ka gaida mana su in ka gaida su ka ce musu ga manan nima da ni da baraka za mu je mu gansu ko yawwa dan nan kaji ban da ragaita a hanya ka wa Allah ka tsaya sakka meke hanya ka rika tafiya ke ba ma wannan ba mutum yana tafiya yana gusum yana arewa ke ma yawwa ni na sani ai kina da kokari yawwa kin ga yanzu dama dabara ce na mishi dan ya gusa kin san in na ce miki zan huta in na huta zan je gurin wannan magana in tana zan zo in gaya miki yawwa to yanzu magana tana na shine dama na zo in gaya miki kin san abin da nake nihi da na ce miki magana ce mai daɗi daɗin maganar shine ina alhaji wannan dai ka ba alhaji baro ba basho alhaji basho mai sai da kayan gado da fantar da siminti to shine ya sa wa diyan shi armi yanzu arman da ya zo sai ce ai yana so ya samu mutum idan gari wanda ya san inda ake sai da kayan armi ƙwararru sai aka ce mashi gani ikon Allah yakwa yanzu shi basho shine ya kiraye ni yace zai bani kwantarar saye na kayan arman ɗiyan shi ke ciniki kudin ya kai miliyan 3 amma ɗazin na je wani hamzari ba gudu ba akwai wani mutum a kusan shi yana hamale kamun tarnaɗi a cikin wannan al'amarin a'a wani mutumin gaskiya gare shi fa tun a aihuwar wannan yarinyar na amshi kudin shi jika 50 kuma wallahi kin ga Allah da ikon shi hali yanzu ban mai da mashi ba wannan kuɗin to na tashi an ƙare maganar wannan a gaban shi nake gudun kada in je ya mani kawal angulu a hana ni wannan kuɗin to yanzu wannan shine matsalar da nake gudu ta faru wannan labarin na miliyan 3 kale bace mini wannan kuɗi na wajen nawa wanda ka zace zan buɗe wannan yawwa yau a ba ka shi kan musamman shi kenan kuma mu da arziki zo mana hali gida shine haka za a yanzu yanda za a yi tashi da komini jika 50 din kadai ma ta isa to me gida yawwa to jiki da yawwa kin hudo ko
masha Allah. Iko Allah ne gida har a Ke abu an jima ba gambar ke da kuɗi wallahi. Yanzu ni wannan abu ba kamar kin cire mini ba kaya. Kamar kin cire min kaya nace miki. Yanzu tashi zan yi in je in gamu da shi in bashi. Yawa bari in tashi in je. To. Yanzu wannan yaro mai sunan baba. Yau kwanan shi 2 bai shigo ba gidan wannan. Ni kin san tunda na huta daga harkar shi da na ga lamarin shi bai yayi. Shi yasa ni ban na malin sahi da shi. Yanzu mai gida ne zai. Na shiga na huta abokan shi suka zo da suka tambaye. Yanzu bayya gidan. Ina mai sunan baba ki mai sunan baba. Bayya gidan. Bayya gidan. Ka daki hada ka daina. Bari yanzu in na tashi in na je ni na kai wannan kuɗin. Sai in biya gurin abokan shi da inda yake zama. Sai in tambaye in samu labarin shi. Kin ji? A dawo lafiya. Yawwa. Mai gida ni lahiya ma ka zo kai tagumi. Wani irin in bari ka shigo gida mai gida rai a ɓaci. Ba dole ne na ɓaci mai ke dai bari na tai famfo wannan yaron Masir. Kawai na cire mesa na ce gida na ko na sallah babu na cire mesa na sa kawai sai na ji mare ni. To mai gida. Mari na kawai da suka mun kawai su ne an mare. Mari a garin wannan ana akwai da wanda zai zo ya mari baba na ba a yi shi ko ba a yi shi ba dan darajar ma'aiki. Ali komo kar ka janyo mana magana. Mai gida kale je dauko mana magana. Allah kiyaye kawai. Allah kiyaye kada je kawai ya dauko mana. Allah dai kiyaye kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu yan uwa maza da mata yara da kankana. Na gabaki daya murya da kuma ma kai gaba ɗaya Nijar ma da ma da duniya gaba ɗaya ina gaishe ku ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan duk kuna cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Usaina watan ana kirana da yar yayi. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu barkan mu da warhaka da fatan kowa da kowa mutanen cikin garin murya da Nijar baki ɗaya da kai duk duniya ma baki ɗaya. Ina muku gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku daga Mara Radio da cikin garin murya jihar da Magara. Aso yi muku tallan wannan fim ɗin ne mai suna Cin Amana. Cin Amana ya kunshi abubuwa da yawa. Ana cin amana, ana kuma ga sunan dai abubuwa da yawa dai sai kun kalla dai sai kun gane mai idon. Kar ka bari a baka labari, kar ki bari a baki labari. Ki kalli Cin Amana za ki ga darasin rayuwa kala-kala. Wannan fim dai mai suna Cin Amana a nan cikin garin murya ake yin sa, kuma a nan cikin garin murya za mu fara sake ta kafin ma duniya ta fara gani. Kuma wannan fim za mu sake shi ranar Landi, ranar Litinin kenan. Mun fara fim ɗinmu mai suna Cin Amana. Idai daga bakin 'yar uwata sakatariya da Hausa muna cewa mataimakiya abokiyar aiki. Wannan fim dai mai suna Cin Amana. Yawwara kuma ba a nan muka tsaya ba. Za mu rika saki muku shi insha Allah duk ranar Litinin in Allah da misalin karfe 8 daidai in Allah yadda idan ka shiga YouTube ka rubuta DJ Dan Simo in Allah yadda za ka samu Cin Amana. Idan kuma kana bukata a saman TikTok sai ka rubuta DJ Dan Simo kai 0 daga ƙarshe ba tare da kayi action ba. Insha Allah za ka ga manhaja na. Da Allah kar a mance a yi mana subscribe, a yi mana ƙararrawa, a yi mana liking, a yi mana comment. Idan kuma kana bukata ka shiga wannan ƙungiya tamu ka sa mana lambar ka a cikin comment. Insha Allah za mu bibiye ka, za mu san ko na ina ne kai, za mu ɗora maka dokoki idan ka bi daidai. In Allah yadda za mu sa ka a cikin wannan ƙungiya tamu mai albarka, kai ma ka kasance ɗaya daga cikinmu idan har kana ra'ayi. Kamar bukatan ku da naku da na kullum. Muna sai da caja, muna sai da power bank, muna sai da airtel a nan shagon, watan ana ce mai shagon Dan Small. Duk wanda yake bukatan ya zo shi zai zo ya samu kaya a farashin sari da kuma sauki na rayuwa. Ka zo ka siya kuma kaya yana da inganci da kyau sosai. Duk wasu masu harkan shaguna da wasu abubuwa da ma'aikatu da suke cikin garin murya da magaran da Nijar baki ɗaya za su iya kawo tallace-tallacen su cikin wannan fim
kowane ne a rayuwa muna neman sa, kamar irin shaguna irin wani da kuke gani, gashi nan kuma irin muna sai kamfanin sai da biredi ma da kuke gani, irin dai komai da na rayuwa. Idan kana da bukatan a maka talla a cikin wannan fim din, mu kuma muna nan mun buɗe hajar mu da za mu yi wa kowa da kowa. Za ka iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 97 14 80 97. Da Hausa ana cewa 99 14 80 daidai